ka dubi siyasa yadda Allah ke bada kujerun mulki ma wanda yake so. Kai daga ganin yadda ake samun kujerun mulki wallahi ka san Allah ke bayarwa, ba manyan gari suke bayarwa ba, Allah ke bayarwa. Razana ku kawai ake yi, a ce in baka haɗa kai da wane da wane da wane ba abun ba zai yiwu ba, in ba an je gun malam wane ba abun ba zai yiwu ba. Ni dai na yarda duk ƙarfin malantar malami da zai iya addu'a ka zama wani a cikin rayuwa ko al'umma, amma in ya yarda shi bayan ka zaman ya zo ya zauna a ƙarƙashinka ko ɗansa ya zauna a ƙarƙashinka, to wannan addu'ar da wa ɗansan ya yi wa kowa kansa ya yi ba. In dai ya yarda bayan ka zama shugaban ƙasa ko ka zama gwamna ko ka zama sarki, ya yarda ya zo ya zauna a ƙarƙashinka ko ɗansa ya zo ƙarƙashinka ya zauna, to ya nuna ɗansan ko shi ɗin yana bukatan kujerar, tunda zai iya amfani da kujerar da bata kai taka ba, to me yasa addu'ar da zai yi wa ɗansa ko yi wa kansa ba? Ƙarya ne, Allah ne ke bayarwa. Dukka duba ayoyi da Allah subhanahu wata'ala ya yi bayanin hakkokinsa, duk waɗannan abubuwan suna hannun Allah ne. Kar wani ya razane ka, ka yi riko da sababi, abinda Allah ya shar'anta maka, ka nemi abun Allah ake samu, abun Allah ake samu. Kuma kullum abinda muke faɗa shine, idan har kana ganin naka ne ya samu, misali idan malaminka kana ganin shi ya yi aiki ka zama ciyaman ko gwamna ko shugaban kasa, to da ka samu akwai gwamna ko shugaban kasan da yake fada da malaminkan, shi ma kuma ya samu kujerar. To tun da ba sa shiri da malaminka, kaga ya nuna ba malaminka ne ya bashi ba, kuma ya nuna malaminka ba zai iya hana shi ya samu ba, tun da shi baya shiri da malaminka. Ni kun fahimci magana? Idan aka ce ga wani malami garnakekke zai maka aiki ka samu kujeran gwamna, to insha Allah sai ka samu a cikin kasar akwai gwamnan da bayi shiri da wannan malaminka, kuma ya samu gwamnan. Ɗayan biyu, ko dai ba zai iya hanawa ba don bai hana wancan gwamnan da bayi son sa ya samu ba, sannan kuma ba shi ya mishi aiki shi ma ya samu gwamna ba. Ƙarya ne, Allah ke bada mulki, kuma bayan mutuwansa za a yi ta samun wannan kujerun, tunda mai bayarwan baya mutuwa. Wa tawakkal ala alhayy alladhi la yamut, wa sabbih bihamdihi wa kafa bihi bi dhunubi ibadihi khabira. Allah yace in zaka dogara, wa tawakkal ala alhayy alladhi la yamut, ka dogara garayayyen nan da baya mutuwa. Wali kenan, annabi kenan. Allah ce ka dogara ga rayayyen nan da baya mutu. Allah shine abin dogaro.